nuna mana annabi Muhammadu. Allah ya sa mun cika da imani. Ke zo nan. Ke zo nan. Ke tsuguna. Ina za ki je? Baban, bikin fa ƙawata ake shine zanaji. Wannan shigar da kika ta dace? Baba kamayya. Wannan shigar ta mai aibinta. To ba gida na ba. Baba fa zamani ne. Yanzu wannan shiga kowa yi yake ta ya za a ce wai ba za a shiga ƙauyawa ba. Zamani a gida na to ba gida na ba. Baki san gwamnati ta na abin da kuke ba? Baban, bikin fa ƙawata ake shine zanaji. Ya kamata kuna bin doka. Shine za mu dinka ganin daidai. Koma gida ba za ki je ba. Mara kunyar yarinya. Hosanna, hallelujah, Hosanna.